Allah mai yadda ya so, buwayi gagara misali, yadda ya so haka zai yi. Idan ya so ya yi ka dogo ko ya yi ka gajere ko baƙi ko fari ko kuma ya yi ka nakashashe ko kuma mai lafiya. Wata kyakkyawar budurwa a cikin yanayin gurguntaka. Ya Allah ya bata miji nagari, amin. Wannan dai Allah ya yi mata sura ta kyau, amma kuma sai Allah ya jarabce ta da matsala ta gurguntaka, wato gurguwa ce kenan. To Allah ya bata miji nagari, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ka danna mana subscribe ko kuma ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka yi subscribing tun a baya, muna so ka yi like ka sharing bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci irin wannan tasha tamu mai albarka.